Rake da magani a gonar yaro kashi na biyu. Mun yi kashi na ɗaya a cikin bidiyo na farko, yanzu kuma ga kashi na biyu za mu kawo muku ci gaba insha Allah da magani a gonar yaro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo. Kamar yadda muka yi bayani cewa za mu dinga kawo muku muhimman abubuwa da rake take yi a jikin ɗan adam. So insha Allah mun yi kashi na ɗaya, yanzu ga kashi na biyu. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ku saurari wannan bayanin da za mu yi dangane da muhimman abubuwan da rake take yi a jikin ɗan adam insha Allah. Rashin sani ya fi dare duhu, kuma rashin sani ciwo ne. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku fahimci wannan bayanin da za mu yi da kyau, domin za ku amfana. Shan rake yana maganin matsananciyar mura. Duk yadda mura take takura maka, duk yadda mura take matsa maka, idan dai har kana shan rake insha Allah za ka samu sauki kuma za ka gode. Kuma shan rake yana taimaka ma kwakwalwar ɗan adam domin tana ɗauke da ingantattun sinadarai kamar yadda masu bincike suka tabbatar. Wannan kaɗan kenan daga cikin amfanin da rake take yi a jikin ɗan adam. Ku biyo mu a wannan channel ɗin mai suna M Sani Sufi TV domin za mu ci gaba da kawo muku wa'annan muhimman abubuwa da rake take yi a jikin ɗan adam. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin namu mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.